To jama'a kada dai ku manta da Allah ku danna mana subscribing kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To jama'a ta tabbata dai Fati Washa za ta mai da gurbin Nafisa Abdullahi a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wato Labarina. To jarumar Kannywood wato Nafisa Abdullahi ta bar shirin Labarina ta yi wa Sarah Movies tawaye. Sarah Movies kuma ya ɗauko Fati Washa domin ta mai da gurbin Nafisa Abdullahi. To Aminu Sarah dai ya ce Fati Washa ita ce za ta ci gaba da jan ragamar shirin fim ɗin Labarina, za ta mai da gurbin Nafisa Abdullahi. Kuma ya ƙara da cewa insha Allahu ita ce za ta ci gaba da jan ragamar shirin daga nan har ƙarshen series ɗin. To jama'a kada dai ku sha'afa ku dangwala mana alamar subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai.